Zumo yawa yaga men amma dani da talauci kaman Hassan Usaini ina yi mai saki uku na samu aka sani amma yanzu na faso na daina hawa tsani su amma rija nake kuruciya yarinta yaro bar gadara akwai kuɗi jikinka amma a fi ka zara ka daina gudu sauri ma gwara ka saurara akwai maza gaban ka ya zaka je ka fara sharatu ma fans da ku nake gadara yaga men ka sanga miki murjayi ko Allah ce na fada na ƙara fada murjanati ko Allah ce haka muka so kuna a zaune muke zaga duniya ba jirgi yara yan bani na iya haka muka so da himmar Abu Isa haka muka iya ni yau da Barhana muka yi tutiya mama da kina da kidan mata markade tun azuma mata ke kin ga siriya to na aikin shi duka siyan Habiba gashi nan karbi ki je ki shafa kayan tsoron ta kake ji ba aka faɗi gaskiya ba faɗi gaskiya faɗi gaskiya ga 10,000 asiriya to basilin ne dai kike shafa shi Habiba kun gani to markaɗan mama fa da nikanta kin ga nikanta mata ce da riya Elizabeth ta hana ta shafawa kun ga ƙarya ko fake ce fa waya kulu za a bawa da nake fama da wannan jahilin tsauran da wannan kuɗin cizon da wannan kudajen marasa ido masu shawagi cikin dare gashi tun ɗazu nake so MTN su bani rance in sai data in live a TikTok ko na ɗan rage mata gudu tun da sauro ya hana ni bacci sun hana ni yanzu ba sai wani ya je ya ringa cewa yana so ya ganna a cikin ibtila'i ko kuma yana min hasada ko kuma yana so ya sani a wata wahala to kai har akwai wahalan ma da ta wuce wannan wacce nake ciki ne akwai azabar da tafi wannan da nake ciki sauro gashi ba wuta ga wane ne ga kuɗin cizo ga kudaje yo ai ka tsaya ma kana cewa wai zaka je kai mun wani abu ko kuma zaka sa ai kaza wallahi bata bakin ka kake baka da aikin yi baka da wannan tunani shi yasa ka kyale ni mata wata ishe ni in ji da kaina gaba rayuwar da ake ciki gaba irin jahilin zabu da yake damu na fa kai ya rabbil alamin